Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Adon zuciya, haƙiƙa ke ce adon zuciyata. Dukkanin numfashina naki ne, ke ce farin cikin kowane lokaci. Ƙaunar ki ce cikar dukkanin muradina. Na fi son ki fiye da komai. Ke ce kaɗai abar ambatona. Son ki ya ishe ni rayuwa, sannan ya ishe ni kore damuwa. Ban damu da mai gare ni ba idan har ina da ke. Ban damu da me zan samu ba matuƙar na same ki. Idan aka ce wace halitta ce tafi kowace halitta sani farin ciki da kuma ɗebe min kewa, haƙiƙa zan ce ke ce komai na, ke ce zuciyata kamar yadda zuciyata ta ce. Ina fatan za ki kasance ma'abociya tausaya wannan zuciyar da ta kasance mai ɗauke da tarin soyayyarki, domin sanki shine aikinta na kowane lokaci. Kar da ki nisa da ni, domin yin nisa da ni zai zamto tamkar rusa wani farin ciki da yake a gare ni. Ina sanki shine kalamaina na kowane lokaci. Ke ce tawa a duniyar soyayya. Ina